Video na yayi yawa, na yanke shi. Zani kare wani. 21 Mars 2021 Bazum ka mulkin Niger. Buzai 221 an ka kashe ta biyu. In ta naka kana nan lokacin nan kana sharin fadar shugaban kasa ba ba magan ka ba kai ran farko. Bai ci haka nan jihar Talibiri da kake yin shi ba shi an ka har kashe su. Addini ana ta kashe su. Cikin mulkin Bazum talakawan da aka kashe da matan da aka yi mafadi da abin da aka ɗauka da ya ta'adda da mutane ba mu ganka kayi to kayi bayani ka ci abin da ake yi bai kamata ba ba zan shi doki mataki menene ba mu taba gani ka dan kana farfagan kuna nan kuna ta shiryan farfagan wanda za ku yi ku kawo wata matsala cikin Nijar shine zaka sako aka ce an kashe ku zai da ilaci ana ta kashe gwamnati tuwarai su kuma tuwarai waɗanda ra'ayinsu ra'ayin buzayen mali paske kuma yi ga wasu kowa ya gani mu buzaye waɗanda don mu buzaye kashi biyu muka yi fatashi sakankanin mu ba ce wai waga kana ko waga kana kashi biyu muka yi fatashi wasu ko wasu ra'ayinsu ra'ayin na buzayen mali wasu kuma ra'ayinsu nijar waɗanda adda ra'ayin buzayen mali su ne ba su son cani ba su kamnar cani su ba su ne suke so cikin racism ne suke yi ni kuma ba cikin racism ne ba ni duka wanda ya saka shagorancin kasa ta ina so ba ni so a kawo matsala cikin kasa ta jiya na samu kira difference kin responsible ne ko zai wadanda ba su da video ne da ne suna ta cewa abin da ya yi ba ni ce musu babu ne an san internet kan rake ne ya kire wai na ji wasu sashoshi cikin TikTok cikin WhatsApp suna ta bokalin da mutanen tarayya wai ni menene abin da ne bai ba menene abin da bai ba na ranci da Allah ku bar sawa sauran cikin zukatan wallahi in kun kabi ma akal kasa ya bata muku nishar in kun kabi ma akal kasa ya bata muku nishar ku yan tarayya waɗanda an majority kuna na kuna zai can wallahi ku ne za ku yi sufuri na ranci da Allah ni wanga da kuka gani ina ta son a kawo zan kwanciyar hankali cikin kasata yau an tabbaci Nijar billahi da sai in zo in duki mutane da kai in na shiga buzai ba za ku gani ma inda nake ko kuna ta an tabbaci ni wani abu na za a yi ko da za ku yi sufuri fasken majority kun ku wadanda kan suna ta wannan banza iso da fure wallahi masorata ne da rajin Allah wani ko Allah ya gani gudun shi balle bindiga akan kasa abin da zai samu alshuni na shi ke bida akan kasa siyasa ce shi ke yi ba ku wuni son buzaye ba gaskiya ce nake gani inda wata kabila nake sai a ce ba dan ba kabila ta ce buzu niki mai karya na shike a kasa karya na shike makaryaci ne manahiki madawari shi da mai dalili ko na dalili duka zo bai guda ya dauko su ai gashi na ya samu mai dalili abin shi su ba ku ga bidiyon ne mai dalili ba kansu guda ne farfagansin su guda ne duka abu guda na suka farfare ko guda na suka farfare ba shi su abinda an ra'ayin su gobe a ce Nijar ta tarwace ta wani kici duka ba dai a domin musu ubansu mai sa su alshanna mai ba su kuɗi Allah ya debe mu akal kasa da mai dalili Allah ya debe musu albarka duniya da lahira na kai babu babban da nake so kuma ina da brevin ne kai da ne wai kuna na kuna ce mi zumaina suna ce mi dan mi Muhammad ni ke waran gaba kuna ni ba da sun zumaina dan mi ni buzu ne ina ta ga yawan ga abu no saba dan ina buzu kawai yi su cikin karya na gwamnati ne shar kuniha ba ni goyon bayan karya wasu suna ta ce mi ina bidan suna wani suna ne ke bidan ban bidan wata suna ba yau ba waɗanda sun ka sani tun ba a yi kudeta ba ni na nake wanda ka lite akan kasa ta ina lite akan komi abin da ya hawar alisha ba ni siyasa ban da party ba taba shiga party ko gudanar wanda suka san su san ban da party balle in ce ga party kyauta ban da party mai ba na son a yi ma Nijar wani wadakanci ko a yi wani farfagan cikin Nijar kana rike da waya ina rike da waya kai bidiyon da ka yi nan wa assalamu alaikum